To fa lokaci ya kawo mu kuma shekara ta kawo mu, kamar yadda malam Bahaushe ya ce wato komai nisan jifa wato ƙasa zai dawo. A yanzu ne wato aka kaddamar da wani gagarumin taro, inda aka kaddamar da taron ne ba don komai ba sai don wato fafata gasa da za a gudanar, wato gasar rawa ko a ce gasar waka, kuma wakar wanda ya fi kowanne waka ko mu ce wanda ya fi kowane mutum wato iya waƙar soyayya, inda aka ware wasu shahararrun mawaƙa wanda ake ji da su wato a faɗin masana'antar Kannywood ko kuma mu ce masana'anta ta wato waƙoƙin wato Hausa, inda aka tabbatar da wasu abubuwa dangane da hakan, inda wannan abu ya gudana ne ba don komai ba sai don takaddama da ta ware ko mu ce da ta barke wato a tsakanin su mawaka, inda aka ware wannan mawaka wato su hudu da kuke gani kamar haka, inda aka ware wato Nur M Inuwa, Hamisu Bireka, Umar M Sharif da Naziru Sarkin Waka, inda aka ware su ba don komai ba sai don wato a ji ta bakin su kuma a ji wane ne yafi iya waka a cikin su. Inda aka tabbatar da cewa inda wasu da suke cewa Nura M Inuwa shine yafi su iya waka soyayya, inda wasu da suke cewa kuma Hamisu Bireka, wasu kuma da suke cewa Umar M Sharif, wasu kuma da suke cewa Naziru. Wato kowane mutum daga cikin su yana da wato masoya, kuma kowane daga cikin yana da makiya, inda wato aka tsaya aka haɗu domin a tabbatar da gaskiya abin. Sai dai wato ta bangaren comment ɗinku da lakin ɗinku a nan ne za a tabbatar da cewa wato wanda ya fi iya wato waka wato musamman ma waka ta soyayya. Sai dai kafin ina mutane da suke yawan daukar namba mu su kira mu dangane da cewa suna so za mu buɗe musu sabon YouTube channel domin su ma su dinga ɗora shirye-shiryen su kamar yadda muke ɗorawa. Sannan ina sababbin mawaka wayanda suke so waƙoƙin su su suna su ma su zama celebrities a faɗin duniya a san su. Ku sani cewa tabbas dukkanin wani mawaki da kuka gani a faɗin duniya, kuma dukkanin wani wanda yake harkar comedy, ku sani cewa bai sana a lokaci ɗaya ba, dole sai da ya danganta harkokinsa da YouTube channel, domin ta bangaren YouTube ne kadai za a sanka a cikin ƙanƙanin lokaci, domin YouTube shine zai isa ma da sakonka a duniya baki ɗaya, ba wai iya anguwar da kake ko garin da kake ko local government din da kake ko kuma jihar da kake ba. So don haka ga wanda yake bukata, wanda za mu buɗe mai sabon YouTube channel domin shi ma ya dinga ɗora shirye-shiryensa, zai iya ɗaukar number mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. Sannan kuma ina yan kasuwa wanda suke so za mu tallata musu hajojinsu a faɗin duniya, kamar yan kasuwan da suke zaune a guri ɗaya ko kuma wanda suke harkar transport wato harkar yawace kenan. Ga wanda yake bukata za mu tallata mai hajojinsa, zai iya ɗaukar lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. Sannan bugu da ƙari na masu magunguna na gargajiya da kuma malamai magada annabawa, ku sani cewa tabbas akwai mutane da suke neman mutane irin ku, wato akwai wanda da yawa suke bukatar tallafin ku, da haka ga wanda yake bukata za mu tallata mishi baiwar da Allah ya mishi, zai iya ɗaukar lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. So a gurguje ba mu tsaya a nan ba, ina kuma wanda suke sha'awa za a yi musu waka, kamar wanda za a yi mishi wakar aure, ko wanda za a yi mishi waka ta sarauta, ko kuma wanda za a yi mishi waka ta soyayya, ko kuma wanda za a yi mishi waka kan business din shi, ko kuma wanda za a wake mishi wani babba ko wata babba. Ku sani cewa ga wanda yake bukata muna da dukkanin wani mawaki wanda zai mishi waka, kuma mawakin da yake so shi zai mawaka. Ga wanda yake bukata zai iya daukar number mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. So amma dan Allah dukkanin wani wanda ya san ba ɗaya daga cikin abubuwan da muka faɗa yake bukata ba, dan Allah kai ya kokarin ɗaukar number mu ya kira mu ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp din. A gurguje bari mu koma ainihin abin da ya je musamman ma bangaren wannan gasa da ake fafata ko kuma mu ce da ake kokarin za a fafata. Inda za a fafata wannan gasa ne wato a cikin jihar Kano, kuma za a fafata ta ne wato tsakanin wayannan manya-manyan mawaka da kuke gani kamar haka. Inda za a fafata ta tsakanin Nura M Inuwa da kuma Hamisu Bireka da Umar M Sharif da kuma Naziru wanda ake lakabi da Sarkin Waka, domin kowanne a yanzu yana ji da kansa, kuma kowanne yana ɗauka cewa idan har aka fara fafata wannan gasa to fa tabbas shine da nasara kuma shi zai lashe wannan gasa kamar yadda kowa yake faɗa. Sai dai wasu da yawa suna cewa Allah ya bayo mai rabo sa'a, kuma kamar yadda wasu da yawa suke cewa wato Nura M Inuwa shine zai cinye wannan gasa ta sarautar waka ta bangaren waka soyayya, inda wasu da yawa kuma suke cewa Umar M Sharif, wasu kuma da yawa suke cewa Hamisu Bireka, wasu kuma da yawa suke cewa Naziru Sarkin Waka shine zai lashe wannan waka, da amma ko ba komai ana ce masa Sarkin Waka. Sai dai kowanne a cikinsu yana da masoya, kuma kowanne a cikinsu yana da makiya, domin haka ne yasa aka hada wannan gagarumar gasa, inda wannan gasa za a gudanar da ita wato nan kusa, kuma ba komai ne yasa za a gudanar da wannan wasa ba sai dan a ware wato wane ne sarki, kuma wa za a dinga wato martabawa, za a dinga karramawa, kuma wane ne za a dinga jin maganarsa, wato dukkanin maganar da ifada wato za a dinga ɗaukar ta 100%, wato kuma za a dinga mishi biyayya akan bangaren waka ta soyayya, domin a yanzu kowa yana ɗaukar kansa cewa wato shi shine kuma babu wanda ikai shi. Sai dai kar ku manta ku yi subscribing kana ku danna ƙararrawa domin samun dukkanin abubuwan da suka dace.